Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau dai za mu gwada muku yadda za ku haɗa bidiyo a sauƙaƙe cikin minti ƙalilan, cikin mintuna ƙalilan. Ba masu yawa. Da farin dai kan ɓata muku lokaci. Da farin dai za ka shiga application. Ga application ga shi wannan da kuke gani, wannan application shi za ku shiga. Bayan ka shige shi haka, kamar haka, kun ga yanayin application yadda yake, yadda application yake. Sai ka danna wancan abu, yadda kenan ka danna wancan x. Fotunan mu za mu sa, ko mu abin da muke sai tsara mana su kamar yadda wanga in yake. Yawwa, to da zarar ya buɗe mu danna wannan abin na ƙasa. Wannan yawwa, yadda mu ma za mu ɗauko fotunan wanda muke so su yi biyu. Yawwa. Kuɗin da aka ce mu yanzu za su fito fotunan. Yawwa, cikin fotunan da yau mu zaɓi wanda muke so mu hauda. Sai mu zaɓi wanda muke so mu hauda cikin su guda 8 ne ake zaɓa. Guda 8 ne ake zaɓa kun san. Yau mu zaɓi cikin fotunan mu guda 8. Yanzu dai muna cikin zaɓen fotunan ne. Yawwa. Foton namu dai sauran guda ya cika. Yawwa, foton namu yanzu sun cika. Yau mu danna wannan OKM da ƙasa waga. Sai mu danna ta wannan OKM, kun ga ta yau mu danna ta. Yawwa, bayan mu danna zai ɗan ɗauki lokaci kaɗan haka. Yawwa, ya kusa buɗa dai yana ɗan ɗaukar lokaci. Yanzu yawwa, kun gani ko? Kun ga gashi ya buɗu. Kun ga yadda ya mana wata bidiyo ko? Yawwa, gashi na kun gani. In ka so kai sab ɗin wancan abun na sama za ka danna. Wanga yawwa, kun ga shi za ka danna. Kai sab ɗin sai ka danna wanga. Gashi nan za mu nuna muku shi. Yawwa, ka danna shi. Yawwa, to yanzu in ku lalla muna buƙatar da ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa da zarar mun saki ruwan shiri zai zo gare ku. Wannan bidiyon da muka yi burge ku, da Allah ku danna mana like, ku danna mana like da Allah in wannan bidiyon ya burge ku, don mu samu ƙarfin gwiwa mu ma da za mu sako mu ba wa'ansu ko. To Allah sa da mu da alheri. MAMAN NAZIR TV.